gidana kai ne manzon Allah farin cikin rai shine kullum na ganka annabi ubangidana kai ne manzon Allah farin cikin rai shine kullum na ganka annabi dukan abin da nazo yi in zan tsara sunan ka sarki Allah da shi zan fara dangi abu ga shugaba abban zara ya rabbu Allah yarda in rera yabin da ladabi man gidana kai ne manzon Allah farin cikin rai shine kullun na ganka annabi dan kudura kar tsira da amunci ga sayyade sada tuci karma su mutunci ainin zata habibi mai musulunci annabiyul awwab zul ula manzo al arabi bangidana kai ne manzon Allah farin cikin rai shine kullun na ganka annabi ajiki ya Allah sa mana mai girma a sayyida fatima dar taragon rahama sai da tunisa da ita ake yin kima kuma san da Hussein haƙiƙar tsokar annabi bangidana kai ne manzon Allah farin cikin rai shine kullun na ganka annabi ya rabbu ka sanya mun ahlil qurbu al rasulullahi gami da sahabu dan darajar su a gunga ka karan hubu kai mummadadin da zaya sani na waje annabi bangidana kai ne manzon Allah farin cikin rai shine kullun na ganka annabi assalamu alayka ayazal judi ya babbar shirya mai kauda fasadi ya sanade ya murshidi ya hadi kana riga kai na zaba abadan ya hubbi bangidana kai ne manzon Allah farin cikin rai shine kullun na ganka annabi ya manzon Allah kai ne alkibla ni kanake kalla koda zan salla a cikin kaunar ka ake dauke matsala sai an yi ta taka ake rabautuwa gun rafi bangidana kai ne manzon Allah farin cikin rai shine kullun na ganka annabi ya nurul akwani cikar addini kai ne musulunci kai ne imani Allah ya kara fadar ka a Qur'ani ya gausin ya gaisin kai Allah ya samu bi bangidana kai ne manzon Allah farin cikin rai shine kullun na ganka annabi bangidana kai ne manzon Allah farin cikin rai shine kullun na ganka annabi ya dan abdullahi da nana amina dan darajar su a gunka ka kai ni madina ina buƙatar in je can in zauna ina yabo da girmamawa a gare ka annabi bangidana kai ne manzon Allah farin cikin rai shine kullun na ganka annabi ya da abul kasim karfi abuna ka sanya albarka a jiki maulana ka dora zikin ka a ganewa batuna ka kauda sharrin makiya yarda na ganka habibi bangidana kai ne manzon Allah farin cikin rai shine kullun na ganka annabi na gaishe da ku daukacin shurafa'u na tare da ku abada auliya'u na zo ne na gaida karimul kurama'u ibrahim na ma'aiki dan yi yabo ga habibi bangidana kai ne manzon Allah farin cikin rai shine kullun na ganka annabi
jagte jana abla abbas maulaya ya abdul qadir amba kawlaya ya shaka ibrahim barnin soyayya baba sharu na jambulo anka jajan kalbi bangi dana kai ne manzan allah farin cikin rai shine kullun na ganka annabi assalamu alayka aya mahmuda mai dan tarshen ka yazo maka da kasida kalai da jike da zuciya na bada dudadi wahala annabi ni kai zanabi bangi dana kai ne manzan allah farin cikin rai shine kullun na ganka annabi nan zan tsaya da kasidar da nayi ta alifan shehi ne dan gidan mai tuta ya rabbal arshi ina sanna rabauta ibrahim na ma'aiki na buka gogen aibi bangi dana kai ne manzan allah farin cikin rai shine kullun na ganka annabi ubangida na kai ne manzan allah farin cikin rai shine kullun na ganka annabi ubangida na kai ne manzan